Kai ka san cewa idan na faɗa wa matasan nan cewa su shiga har cikin gidanka su ɗauko min kai aka za su ɗauko min kai. To amma mu ba hakan ne a gabanmu ba, zaman lafiya muka sa a gaba. Zazzafan martanin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan zuwa ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Yayin da muna tare cikakken batun a cikin wannan channel namu mai albarka. To amma idan wannan shine zuwanka na farko ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Idan ba za ku manta ba, a jiya bayan towar dan neman takarar shugaban kasa wato injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, magoya bayan jam'iyyar APC sun bi su a hanya yayin da aka yi kashe-kashe a hanya, yayin da suka bi su hanya ganin cewa sun dakushe zuwansa jihar Kano, yayin da shi wannan dan neman takarar shugaban kasa wato injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce kowane gari ya shiga ya yi kamfen lafiya karo garinsa ne za a hana shi ba zai yiwu ba. To mai sauraro cikakken batun mu tare shi kafin cikakken batun bari mu je tallan mu da yanzu nan mun gode. Hausawa Kano TV tashar al'umma. Domin samun zafafan labarai kuma daɗaɗa sai ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. To mai sauraro ga cikakken batun yana zuwa mun gode. To mai sauraro barkanmu da dawowa, barkanmu da mu da ku da sake saduwa a cikin wannan rata mai albarka, labarai da su kamar da kullun yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. So yau ma wannan channel namu na kuma mai albarka mai suna Hausawa Kano TV ya leko wani zafin batu ne da ake ta trending a social media, yayin da idan ba za ku manta ba a jiya magoya bayan jam'iyyar APC sun kaiwa wato Madugu hari a hanyarsa ta zuwa garin Kano, yayin da shi kuma ya daki benci ya rantsuwa da cewa garinsa ne ba wanda ya isa ya hana shi zuwa garinsa inda aka haife sa. Idan ba za ku manta ba abinda aka yi Madugu jiya gaskiya ba a kyauta mai ba, yayin da matasan da suka zo za su iya ɗaukar ran Madugu, yayin da matasan sun ƙona motocin mutane bila adadin, yayin da akwai wani ma a cikin matasan da ya cakawa wata baiwa Allah wuka ganin cewa ya kwatan mata waya, yayin da su ma waɗannan magoya baya na jam'iyyar NNPP suka kama wancan mutumi ganin cewa sun ga bayansa, yayin da a take a gurin suka naɗa mai wuta a gurin yayi kurmus. To ne sai ku kasance da mu a cikin wannan channel mai albarka mai suna Hausawa Kano TV, kar ku manta subscribe, like and share. Mun gode kallon wannan channel mai albarka mai sauraro. Ku ci biyan mu domin samun zabafan labarai. Mun gode masu sauraro, mun gode.